Game da halin da ake ciki a ƙasar Mali, da alamu dai haɗakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka haɗa da Zawad da Tuareg da kuma Janim a shirinsu ya wargaje na ƙoƙarin kifar da gwamnatin ƙasar Mali, wanda a ranar Asabar ne dai aka ga waɗannan ƙungiyoyi na 'yan ta'adda sun yi diren mikiya a garuruka daban-daban na ƙasar Mali, suna kai hare-hare da zafi-zafinsu, kai ka ce cikin ƙanƙanin lokaci za su kifar da wannan gwamnati su ƙwace mulki daga hannunta, wanda daga bisani suka haɗu da fushin zakakuran sojojin ƙasar Mali, wanda daga bisani suka tunkare su aka fara mummunan ɗauki ba daɗi, lamarin da 'yan ta'addan nan ba su ji da daɗi ba, domin ana maganar cewa fa an sheƙe 'yan ta'adda sama da 2000 sun zama gawa, wanda na san duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya ga yadda aka rinƙa wallafa bidiyon waɗannan 'yan ta'adda ga su nan birjik a kan tituna, sun baƙunci lahira, wasu kuwa an kakkama su an ɗaure musu idanuwansu, za a je a ci gaba da interrogation ɗinsu domin ci gaba da gudanar da bincike. Babu wani buƙatar dogon bincike a kan irin wannan 'yan ta'adda domin an san su waye iyayen gidansu, an san kuma su waye suka turo su. Ma'ana waɗannan ƙasashe dai guda uku na AES, wato Nijar, Mali da Burkina Faso, ƙasashe ne da suka yi ƙwaci mulki a hannun fararen hula suka mai da ƙasashensu mulkin soja, wanda kuma wannan mulkin sojan ta hanyar shi ne kaɗai za su iya ƙwatan 'yancinsu daga mummunan baƙin mulkin mallaka da zalunci da ake yi ma waɗannan ƙasashe, wanda an mai da ƙasashen Afirka tamkar ƙasashen bayi, kai dama bayin ne ma, domin babu wani abu na arzikinsu da suke iya mora, sai dai suna ji suna kallo waɗannan ƙasashen Turawa su zo su haƙi albarkatunsu, su haƙi ma'adanansu su tafi da su ƙasashensu, sannan kuma a bar ku da ayyukan 'yan ta'adda. Wani rainin hankali da son zuciya ma da waɗannan ƙasashen Turawa suke yi, lokacin da suka turo ƙungiyoyi na 'yan ta'adda suka daddasa muku su a ƙasashenku, za kuma su zo su ce za su ba ku kariya daga wannan 'yan ta'adda, su zo ga su a cikin ƙasarku su share shekaru, su ba su ƙarar da 'yan ta'adda ba kuma su ba su tafi ba, kuma suna ci gaba da ɗiban albarkatun ƙasarku, wanda wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wasu ƙasashe da suka ga ba za su iya ci gaba da jurar irin wannan rainin hankali da ake musu ba, kai suka ƙwace mulkin ma a hannun fararen hula, kai suka fatattaki waɗannan ƙasashe daga cikin ƙasashensu, wanda hakan ya sa suka zauna lafiya, kuma suka ci gaba da yunƙurin samar da ƙungiyoyi na haɗakar samar da tsaro a waɗannan ƙasashe guda uku, ta yadda idan matsala ta faɗa ma ƙasa ɗaya ta faɗa musu ne, kuma hakan na haifar da ɗa mai ido, domin waɗannan ƙasashe guda uku a ɗan wannan ƙanƙanin lokaci sun samu ci gaba mai matuƙar tarin yawa, sai dai mun sani fa waɗannan fararen fata ba za su taɓa bari waɗannan ƙasashe su zauna lafiya ba, dole ne dama sai sun fuskanci ƙalubale iri daban-daban. Da kowa ya riga ya sani cewa wannan tirjiya da waɗannan ƙasashe guda uku suka yi, dole irin waɗannan lamura su rinƙa faruwa da su ko ma su faru da su. An sani cewa abin da ya dakatar da ƙasashe irin su Faransa da ƙasar Amurka daga ɗaukan fansar abin da waɗannan ƙasashe guda uku suka musu na fatattakar su daga cikin ƙasashensu da kuma hana su ɗiban albarkatun ƙasashensu, shi ne yaƙe-yaƙen da suke ciki a faɗin duniya, waɗanda suka haɗa kai suna yi a can, har yau dai waɗannan yaƙi bai ƙare ba. Dama ana hasashen da zarar wannan yaƙi ya ƙare za su waiwayo Afirka, wato ma'ana yaƙin da suke fafatawa a ƙasar Rasha, wannan yaƙi ba ƙaramin ɗiban musu kuɗi yake ba, kuma ya tattara hankalinsu a wannan guri, wato wanda suka ƙungiyoyin da suke cikin ƙungiyar NATO, ƙasashen da ke cikin ƙungiyar NATO da Amurka sun tattara ƙarfinsu na dukiya da machineries, suna ta ɗibansu suna kai su wannan ƙasa, suna fafata yaƙi da sojojin ƙasar Rasha, wanda a wannan yaƙi ba wai iya fararen fata ba ne, dukkan wani nau'in mai riƙe da makami, walau ɗan ta'adda ne, ko ko ɗan bindiga ne, ko ko ritaya soja ne, ko ko wani mutum da yake zaune a gidan yari ne mai hatsari, ire-iren waɗannan mutane suka rinƙa tattarawa suna bulbula su can Ukraine, ana fafatawa da ƙasar Rasha, kuma yaƙi dai bai kai ga sun samu nasara ba, yaƙi ya ja tsawon lokaci har kusan shekara 4 kenan yanzu ana fafata wannan yaƙi, wanda shi ne dalili ɗaya da ya hana su karkato da hankalinsu a ƙasar Afirka, su zo su ce za su ƙalubalanci waɗannan ƙasashe guda uku da suka fita daga ƙarƙashin ikonsu, wanda kwatsam sai ga shi ba a gama da ƙasar Rasha ba, yanzu kuma yaƙi ya ƙara ɓarkewa a Gabas ta Tsakiya, da ya ƙara dama lissafi, wato yaƙin da ake fafatawa tsakanin ƙasar Amurka da Iran, wanda shi ma wannan yaƙi ya ƙara tsayar da abubuwa, wato tun ana ganin cewa abu ne da sati ɗaya sati biyu ga shi ya share wata, sun fara ganin wankin hula fa zai kai su dare, kuma ga shi tattalin arzikinsu yana ta yin ƙasa,
man fetur ya yi tsada, abubuwa dai sun yi tsada, shi yasa suka fara duba to a ina ne kuma za su je su nemo dukiya su ci gaba da bulbula ta zuwa ƙasarsu. Maybe shi ne yanzu hankalinsu ya karkato kan ƙasashen Afirka, wato musamman ƙasashe waɗannan guda uku kenan wanda akwai ɗimbin arziki, Nijar uranium, Burkina Faso zinari, Mali zinari. To bari su waiwayo kansu, maybe sun san dai ƙasar Burkina Faso yadda Captain Ibrahim Traore yake da masoya da kuma zaƙaƙuranci, sun yi attempting na assassinating ɗin shi so ba adadi, amma dai har yau babu wani lamari da suka cimmawa. A 'yan kwanakin nan sun yi hikima, sun turo 'yan ta'adda ƙasar Nijar, wanda aka ji mahukuntan ƙasar Nijar suna ikirarin cewa kamar nan ma fa an zo a farmaki in ma'ajiyar uranium ɗin Nijar ne, nan ma dai zakakuran sojojin Nijar suka fatattake su, ba su yi nasara ba, suka bar wannan ƙasa, wanda shi ne wannan karan suka koma bari su gwada wato ƙasar Mali, wanda wannan gwadawa ma da suka yi ba su ji da daɗi ba, matuƙar rashin jin daɗi, domin a cikin bidiyoyi kamar yadda na faɗa muku an ga yadda waɗannan sojoji na ƙasar Mali suka ɗanɗana ma waɗannan 'yan ta'adda kuɗarsu, sun ji babu daɗi, an karkashe su, an kama su kamar kaji, ga mutanen gari nan ma suna kamo gawawwaki suna janyo su a ƙasa ƙi, ana lodawa a motoci ana barin cikin gari da su, wanda hakan yake nuna cewa mutanen nan fa sun ji ba daɗi, wanda yanzu dai ɗan abin da ya rage bai wuce yankin Kidal ba, wanda aka ce har wai waɗannan 'yan ta'adda wasu bidiyoyi da suke circulating a kafafen sada zumunta, wai sun yi nasarar kaiwa gidan gwamnan garin sun fatattake shi, gashi nan ma ana yaɗa wani bidiyo cewa waɗannan 'yan ta'adda ne suka kama wannan gida. Na wallafa na ɗan yi wani tsokaci game da sojojin Wagner wanda yanzu ake kiransu African Corps, wato sojojin Wagner sojoji ne na sojan haya na ƙasar Rasha, waɗanda dama sun daɗe a ƙasar Afirka, kuma kowa ya sani waɗannan ƙasashen guda uku na AES yanzu alaƙar ta karkata zuwa ga ƙasar Rasha ne, bayan sun raba gari da waɗannan mutane, wanda waɗannan ƙasar Rasha tana da kyakkyawar alaƙa da su. Kwanaki ma ana tunanin kamar ƙasar Rasha fa ta saida ma Captain Ibrahim Traore Air Defense System S-300, wanda wannan Air Defense System ɗin defense system ne na zamani da ake takama da shi a faɗin duniya, ana tunanin kamar ta saida ma ƙasar Burkina Faso. Kusan a ce yanzu dai a faɗin Afirka Burkina Faso ce ma kaɗai take da wannan Air Defense System ɗin S-300. Wato wannan alaƙar da ƙasashen nan guda uku suke yi da ƙasar Rasha bayan sun ɓalle daga waɗannan ƙasashe na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara fusata ƙasar Faransa da ma ƙasar Amurka, domin yanzu a faɗin duniya ba su da abokanan hamayya ko abokanan gaba kamar Rasha da China. Ita Rasha matsalarta ba a fannin soja ba ne, a fanni na kasuwanci ne. Rasha ta dafe ko'ina a faɗin duniya, kawai harkar kasuwanci take, tattalin arzikinta na ci gaba da bunƙasa, kai ko me ƙasar Amerika take saidawa ƙasar China za ta ƙirƙiri irin shi kuma wanda bai kai shi kuɗi ba. Ka duba electric cars da ake ƙirƙira, wanda Elon Musk ne mai kamfanin waɗannan electric cars ɗin, da za ku ga cewa China suna ta kashe mai kasuwa, domin zai ƙirƙiri mota ya cika mata kuɗi, su kuma su daidai da ita ko ce ta ɗan ɗara ta ma a kuɗin da bai kai ta ba. Wannan abu yana fusata ƙasar Amurka, kuma ana ta ganin cewa ita ƙasar China na alaƙanta da sauran ƙasashen duniya alaƙa ce mai tsafta, domin ita ba ta da wani muradi na cewa sai an sa shugaban ƙasar da take so ya mulki a ƙasa, ko sai an yi tsarin demokaradiyya irin yadda take yi a ƙasarta, ko sai an yi kaza sai an yi kaza. Ita ba ruwanta da ku, ita ya za a yi kawai ta ɗan kalaci wani abu a ƙasar ku na dukiya, ku siya ko ta siyar muku, kawai ita matsalarta da duniya kenan. Amma magana ta zo ta ce sai an yi demokaradiyya, sai an tsige shugaban ƙasa wane, sai an sa wata doka kaza, ba ruwanta da wannan, wanda wannan dalili ne yasa mafi akasarin ƙasashen duniya suke jin daɗin alaƙa da ƙasar China. Ita ko ƙasar Rasha kamar yadda Amurka take buƙatar iko a fannin soja, ita ma haka take buƙatar iko a gabas ta tsakiya. Duk inda ƙasar Amurka ta tsoma ƙafa sai Rasha ta kishiyance ta. Haka zalika a nan Afirka dama Rasha ba ta da wani iko a Afirka. Mafi akasarin ƙasashen dama suna ƙarƙashin ƙasar Amurka ne, suna ƙarƙashin ƙasar Faransa ne. Yanzu aka ga ƙasar Rasha ita ma ta zo ta tsomo ƙafa, kuma ta yi mallakan ƙwatar ƙasashe guda uku, waɗannan ƙasashe dai ko da a ce ba ta musu mulkin mallaka, amma dai tana da kyakkyawar alaƙa da su ta harkar soja. Su ne waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso, wanda ƙasar Faransa ba ta jin daɗin wannan abubuwa da yake faruwa. A tsokacin da na yi na ga wasu suna magana a kai, maganar sojojin Wagner kamar yadda na faɗi na sojan haya da har yanzu suna cikin ƙasar Mali, kuma a yadda na samu rahotanni suna ɗaya daga cikin waɗanda su ma sun taimaka sosai gurin repelling ɗin attack ɗin waɗannan 'yan ta'addan da suke ƙoƙarin ƙwace ƙasa. Tabbas waɗannan sojoji sun ba da gudunmawa sosai
zan ɗan sanya muku hoto kaɗan daga cikin abin da waɗannan sojoji suka yi ku gani da idanuwanku. Mafi akasari akwai labaran da ko da a ce za ka ba da shi wani labarin ƙasashe irin suna ɗan sirrantawa musamman abin yana da alaƙa da ɓarnar da aka yi domin kada a kashe ma sojoji ƙwarin gwiwa ko al'ummar ƙasa. Wannan kuma abu ne mai kyau domin ita farfaganda wani lokaci da ita kaɗai akan iya yin nasara. Ana iya zuwa kawai a ba da labari a ce ai ga 'yan ta'adda nan sun karaɗe ƙasa, sun ƙwace yanki kaza, sun rusa guri kaza, kawai mutanen gari su yi panikin su ruɗe, sojoji ma moral ɗinsu ya sauka, gwamnati ma ta rikide ta shiga ruɗani, a rasa ma ta ina za a kama wannan matsala. Alhali kuma ƙila matsalar bata kai haka ba, farfaganda ce kawai ta yi yawa har sai a iya cin yaƙi da wannan farfaganda. Shi yasa wani lokaci su kansu mahukuntan ƙasa suke ƙoƙari ko su ƙaryata wasu labarai ko kuma su ɗan rage musu kaifi, kamar yadda muka kawo wasu labarai game da shigar sojojin Rashan, wasu suke ganin kamar ba haka ba ne. Magana ta gaskiya sojojin ƙasar Rasha sun taimaka sosai. Dalili da ya ƙara tabbatar muku da cewa harin da waɗannan 'yan ta'adda suka kai hari ne mai mugun hatsari, kamar yadda a gashi nan dai na san kowa riga ya ga wannan Defense Minister na ƙasar Mali wato Sadio Kamara ya rasa ransa fa. Sadio Kamara yana cikin yanki mafi tsaro, yana da tsaro a inda yake, suka yi amfani da motar da aka dasa mata bama-bamai aka je aka yi hari gidansa, wanda wannan hari ya tarwatsa wannan gidan. Na san kowa ya ga hoto yadda wannan gidan ya tarwatse to the ground, wanda a wannan hari suka yi nasarar hallaka Sadio Kamara wanda shine Defense Minister na ƙasar Mali. Sai dai kawo yanzu yanzu nake baku labari komai abubuwa sun riga sun daidaita matuƙar daidaita. Sojojin ƙasar Mali sun yi nasarar sarrafa komai da komai. Ɗan abin da ya rage shine kawai yankin Kidal da ake ci gaba da fafata yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda, kuma shi ma na san ba zai ɗauki wani tsawon lokaci ba, domin kuwa yanzu ƙasar Mali da sojojinta sun tattara hankalinsu kan waɗannan sojoji, kuma na san no mercy ba za su raga musu ba sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Haka ya kamata kowace ƙasa ta ringa yi ma 'yan ta'addan nan. Shi kuwa Kaftin Ibrahim Traore biyo bayan jin abin da ya faru da ƙasar Mali ya san cewa ƙasar shi can be next ko ƙasar Nijar, tuni yanzu haka ya ba da umarni ga mahukuntan ƙasar a fara training ɗin matasa kamar kimanin 100,000 su zama reserve na sojoji, ko da irin wannan ta faru kawai a kira su a ba su makamai a ba su kaki su ma su shiga cikin wannan yaƙi a yi repelling ɗin attack, a tarwatsa dukkan wani ɗan ta'adda da ya zo ya yi yunƙurin tarwatsa wannan ƙasar. Wato ƙasashen turawan nan ina tabbatar muku ba za su yi nasara akan waɗannan ƙasashen guda uku ba. Dalili kuwa na farko, ƙasashen nan ba da su suke faɗa ba. Babu wani dalili da zai sa a ce za a yi yaƙi tsakanin Amurka da Nijar ko Amurka da Mali ko Amurka da Burkina Faso. Babu wani dalili da za a yi yaƙi tsakanin Faransa da waɗannan ƙasashe. Ballantana su je su ɗebo manya-manyan jiragen yaƙi sun fi ƙarfinsu su fara shelo makamai su tarwatsa wannan ƙasa. A'a, babu babu wani alaƙa na yaƙi a tsakaninsu. Ƙasanmu ce tamu ce, ma'adanai namu ne mu za mu haƙa. To ku kuma ba za ku zo ku haƙe su ba. Shi kenan illa iyaka. Su kuma sun dage sai sun ci gaba da ɗiba. To dai a dokance ba za su iya zuwa su ce kawai mun zo ƙwata ba. Sai dai dama su turo 'yan ta'adda a kifar da gwamnati, in an kifar da gwamnati su ɗora ɗan amshin shatan da zai ba su dama su dawo su kafa kamfanoninsu su ci gaba da ɗiba. To hanya biyu ce. Ko dai a yi juyin mulki ko a yi poisoning ɗin waɗannan shugabanni suna kan mulki, ko kuma dai a yi irin wannan system ɗin a turo 'yan ta'adda da ƙarfin bala'i su ƙwaci gwamnati. In ko maganar su ƙwaci gwamnati ne da ƙarfin bala'i ba za su iya ba, domin waɗannan ƙasashe shugabannin ƙasarsu suna da matuƙar farin jini, suna da goyon bayan al'ummar ƙasarsu. Kai yadda nake ganin waɗannan ƙasashe guda uku ma al'ummar ƙasashensu a shirye suke, na rantse muku da Allah, su ba da rayukansu akan a yi nasara akan ƙasashen nan nasu. To kun ga ko faɗa da mutumin da yake da goyon baya a cikin ƙasarsa ba abu bane mai yiwuwa, kamar yadda kuka gani yanzu haka a Mali waɗannan 'yan ta'adda ba zai daɗi ba. To in suka shigo Nijar abin ma sai ya fi haka. In suka shigo Burkina Faso abin ma sai ya fi haka. Wato waɗannan ƙasashe dai ina ganin sai dai su canza shiri su biyo ta wata hanya ƙila ko su yi nasara, amma irin waɗannan hanyoyi da suke biyowa ba na tunanin cewa za su yi nasara. Kuma waɗannan ƙasashe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare su. Allah ya ci gaba da ba su nasara, ya ɗora su akan waɗannan miyagun mutane da suke ƙoƙarin su dawo da mulkin mallaka wannan yanki namu na Afirka. Na ma'anan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.